gaishe ki anti mai jidda babu kamar ki a ko ina ana yaban ki halin kwarai an masa maki anti na taimakon talakawa wanda karfin su yayi gazawa anti mu masha Allah ba ta san maraya yayi kwalla anti mu iko na Allah Allah ya ƙara daga ki anti mu gewar mata sannan ki mai kyan hali uwar marayu gaishe ki anti mai jidda ga gare ki anti mu gewar mata sannan ki mai kyan hali uwar marayu gaishe ki anti mai jidda ga gare ki anti mu gewar mata sannan ki mai kyan hali uwar marayu gaishe ki anti mai jidda ga gare ki da sunan ka Allah aikin nan da muke kai kake dafawa ga mu yau mun dawo da kokon mu rabbi kai ya cikawa mun zo da baitoci mu antum mai tarin baiwa uwar gidan Ibrahim jirga mai halin aita yabawa ayyukan alkhairin da kuke muka zo don mu yi tayawa tafiyar abokai gudunmawar waka muke bayarwa ina yan uwana kuma tsobai tukan naku kun yi zubowa alamai zamani angon Amina baban Ahmad ne anti mu gewar mata sannan ki mai kyan hali uwar marayu gaishe ki anti mai jidda ga gare ki assalamu alaikum anti mai san kowa ka game ka haƙin tallaka ba ta gazawa taka a lafiya gewar mata dai gaidawa mai yaƙi da zalunci ko ina an yi yabawa anti sai dai kallo adalci take samarwa mata iyayenmu da kannai ta yi kulawa a ramazan ba ta bari ba tallafi ta bayarwa Allah kare mana momi mai halin daktawa anti mu gewar mata sannan ki mai kyan hali uwar marayu gaishe ki anti mai jidda ga gare ki Ibrahim na gyara shirina na gaishe da turan giwa mijin anti mai jidda na zo zan gaida kai dan baiwa Alhaji Ibrahim je ga gaisuwa da yabawa da kai da antan mai jidda Allah ya yau karewa irin ayyukan da kuke yi al'umma suna ta yabawa abban hawa da Aisha ban wanda bai rushewa tafiyar abokai din nan mu ne muke ta ƙara yabawa dan autan su ne iskon waka da jinjina ta na taho nima anti mu gewar mata sannan ki mai kyan hali uwar marayu gaishe ki anti mai jidda ga gare ki kirga sukin ce Allah antin mu ce kainuwa halin kirki sai mun faɗi ba shi ɓoyuwa antin mu ce kun ji mai kwana sallah kin yi fice a barki sai dai Allah to kin gani antin mu yau kin zamanto zani abun hawa wanda za mu har mu kai mizani antin muke kadai takunki daidai yau ga harunan waka yayi baitin ki sannu gwanar mu anti mu gewar mata sannan ki mai kyan hali uwar marayu gaishe ki anti mai jidda ga gare ki zan yi tuya in manta da albasa ta ba baya kyawu na daye gadon mahaifinsa ba ma ƙarya ‘ya'ya gurin mai jira yau gaisuwa ta na shirya gaban mu Allah ja kwanan ka Ibrahim jagiriya Hawwa'u Ibrahim je ga ummi a yau gaisuwa ta
da ke da Aisha Humairu kun ji taken ta giwar mata. Ba za ni manta Muhammad Ibrahim kake dan auta. Su bi illabin na zo waƙar ki mai jin daga ni gare ki. An tumba giwar mata sannan ki mai kyan hali, uwar marayu gaishe ki. An mai jidda ga mu gare ki. Anti mai jidda, anti mai jidda, anti mai jidda halin ki yayi. Uwar marayu gaishe ki mai tarin dubu na masoya. Ba marayin bari mai uban ya zo baki bar sa kunya. Tausayin ai a jinin ki yake, a nan rafi ya sanya. Melet Mahmud Foundation, Adam ina kan hanya. Anti mai jidda halin ki yayi, fatan mu kowa ya koya. Mata ga Alhaji Ibrahim je ga dole na sanya. Anti mai jidda, anti mai jidda ina gaishe ki. An tumba giwar mata sannan ki mai kyan hali, uwar marayu gaishe ki. An mai jidda ga mu gare ki. An tambagewar mata sannan ki mai kyan hali, uwar marayu gaishe ki. An tumeje daga gare ki.